ashe Allah ya yarda to sai kumar mazo gaske ga dan Abubakar ya taso jirgin fito wurin talakawa Atiku Abubakar ne mai damarar shiri dan baiwa ka zama takamar talakawa ka zama jijjigen talakawa ka zama firgicin yan banza ka zama firgicin yan wawa zaki maji kira dan baiwa Atiku Abubakar gwarzo Allah ya kara daddafawa zabin mu a 2019 kai zaka shugabanci kasata a jami'ar mu ce PDP ne ma ku taimata fawa Atiku gaida babban haske da maliya ke mata ke da jami'a muke ba sake authority kasa ba noke Atiku Abubakar ne mai tafiya cikin inganci Atiku Abubakar zaki mulkin mu zai rike mu da yanci Atiku Abubakar gwarzo zai yi ruko cikin adalci da Hausa Igbo da Yoruba baya shirin yayo bambanci kai ka matsawa bita da kulle zo ka rike mutum da hali manta da mai shirin makaballi al'amuransa sun zama kwale ba shi da wani sauran kauli an yi firamare election waye yi nasara ba kai ba cikin kasar mulungu da sako waye ake faɗi ba kai ba ai nasarar ka ta gigita so sun rasa ya kai hakan nan ai ta ko ina ka fi su mahasadan ka sun gigice sabon ka za mu fita a yunwa talaka za mu bar yin kuka lissafin ka ya fita cep kara shiri kana kan daidai daji ba ai maka shinge wa zai faɗa da kai jambar dai faɗa da aljini ba riba kuwa kan ga ya zama wawa baba Atiku mun gode maka tsarin da kai